dukkan alamu wannan abu bai wa Nafisa Abdullahi daɗi ba, inda ta wallafa a shafinta na Twitter take cewa sun san wanda ya saki wannan faifan bidiyo kuma sai ya yi da na sani, lamarin da yana ƙara tunzura ne musamman a kafar yaɗa zumunta ta Twitter da Facebook, yadda al'umma suka ga bidiyon wannan mutum ya fito, ita ma ga bidiyon ta a gefe ya fito, yadda wasu ke zargin cewar an yi hakan ne saboda a ɓata masa suna, musamman ma shi da yake sanata. Al'umma suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, sai dai ana gargaɗin al'umma da su guji yaɗa jita-jita